ɗaliba cikin ɗalibai mai zuwa makaranta take cewa wani ne yake zuwa zance wajenta tun yana tsayawa a gefe sai fara matsowa, in ya matso sai ta matsa, in ya matso sai ta matsa. Ka san me yace mata, ke ni fa wannan tsananin addinin fa ba zan yarda da shi ba, ina so dala I want you to understand the reality abinda muke ciki. To yarinya na yar islamiyya ce, ahlus sunna ce, tana zuwa wajen malamai a makarantar islamiyya ana karantar da ita. Sai ya ce me yasa ba ta masa girkin abinci idan ya zo? Sai ta ce to za a yi. Bai fa ba da kuɗin girkin ba, ta ce to za a yi. Idan ta yi, wata rana da ya zo sai ya ce su ci abinci tare, sai ta ce a'a, ko kannanta uwa ɗaya uba ɗaya da yayyanta ba sa cin abinci, maza ba sa cin abinci tare, ballantana shi da ya zo neman aurenta. Ya ce haka zaki gaya mu, ashe ba so na kyau. Ta ce wallahi ina son ka amma ba zan ci abinci tare da kai ba. Ya ce to zo ki ɗauka ki samu a baki. Ta ce a'a. Wannan fa malam a cikin falon ubanta ake yi. Da ƙarshe shi ya matso ya ce to ni bari in sa miki. Ta ce a'a. Ya nemi ya rinka taba hannunta ya taba jikinta, a'a. Da ƙarshe sai ya tambaye ce wai ke a wace makaranta take? Sai ta faɗi sunan wani malami. Sai ce haba, dole waɗannan malaman masu yan tsananin addini, dole ki zama mai tsananin addini. Ya ba da kuɗin auren, ya ce daman waɗannan masu cewa ahlus sunna niqabi hijabi kullum ana sa hijabi ana uwa, ya ce gidadawa kawai ba ku gane ba ku waye ba, an ci gaba a duniya ana harka ana abubuwa ku kuna nan kun matsa kanku kun takura. Ya zan yi in gane kina sona ba kya bani abinci ina ci ban aure ki ba? Ya zan yi in gane kina sona ba na taɓa jikinki? Wallahi tallahi kai ga mata malam auren da bai yi ba kenan. Uwar yarinya nan ta zo ta sami ta ce malam a taimaka da addu'a ko Allah zai dawo da shi. Nace wannan shedani ne, ku rabu da shi. Wannan yana cewa malam a jawo hankalin mata akan madugo saboda abin ya yawa yanzu haka ba su ma boyewa. Wallahi wannan maganar akarmakallah ina da ita da yawa, ba yanda zan yi ne kai wallahi malam wani abu ne. Kaga harkar madugo din nan, kaga harkar madugon nan, ina gaya maka a yanzu a ƙasar nan binciken da muka yi akwai matan da gaba ɗaya ma yakar aure ma suke. Ni na ga yarinyar da a Facebook ta yi rubutu, wannan ba ita tsagera ce, ita ta fito ta yi bayani, ta ce don me za a zo wani aure? Me auren? Ina ce musuluncin ma ya ce ai aure ne don a samu biyan bukatan sha'awa. To zamani ya kawo akwai hanyar zaka biya wa kanka bukata ko a biya maka. Wallahi azimu malam matan nan haduwa suke malam barna na fitar hankali. Akwai ɗaliba cikin ɗalibai mai zuwa makaranta take cewa wani ne yake zuwa zance wajenta tun yana tsayawa a gefe sai fara matsowa, in ya matso sai ta matsa, in ya matso sai ta matsa. Ka san me yace mata, ke ni fa wannan tsananin addinin fa ba zan yarda da shi ba, ina so dala I want you to understand the reality abinda muke ciki. To yarinya na yar islamiyya ce, ahlus sunna ce, tana zuwa wajen malamai a makarantar islamiyya ana karantar da ita. Sai ya ce me yasa ba ta masa girkin abinci idan ya zo? Sai ta ce to za a yi. Bai fa ba da kuɗin girkin ba, ta ce to za a yi. Idan ta yi, wata rana da ya zo sai ya ce su ci abinci tare, sai ta ce a'a, ko kannanta uwa ɗaya uba ɗaya da yayyanta ba sa cin abinci, maza ba sa cin abinci tare, ballantana shi da ya zo neman aurenta. Ya ce haka zaki gaya mu, ashe ba so na kyau. Ta ce wallahi ina son ka amma ba zan ci abinci tare da kai ba. Ya ce to zo ki ɗauka ki samu a baki. Ta ce a'a. Wannan fa malam a cikin falon ubanta ake yi. Da ƙarshe shi ya matso ya ce to ni bari in sa miki. Ta ce a'a. Ya nemi ya rinka taba hannunta ya taba jikinta, a'a. Da ƙarshe sai ya tambaye ce wai ke a wace makaranta take? Sai ta faɗi sunan wani malami. Sai ce haba, dole waɗannan malaman masu yan tsananin addini, dole ki zama mai tsananin addini. Ya ba da kuɗin auren, ya ce daman waɗannan masu cewa ahlus sunna niqabi hijabi kullum ana sa hijabi ana uwa, ya ce gidadawa kawai ba ku gane ba ku waye ba, an ci gaba a duniya ana harka ana abubuwa ku kuna nan kun matsa kanku kun takura. Ya zan yi in gane kina sona ba kya bani abinci ina ci ban aure ki ba? Ya zan yi in gane kina sona ba na taɓa jikinki? Wallahi tallahi kai ga mata malam auren da bai yi ba kenan. Uwar yarinya nan ta zo ta sami ta ce malam a taimaka da addu'a ko Allah zai dawo da shi. Nace wannan shedani ne, ku rabu da shi. Wannan yana cewa malam a jawo hankalin mata akan madugo saboda abin ya yawa yanzu haka ba su ma boyewa. Wallahi wannan maganar akarmakallah ina da ita da yawa, ba yanda zan yi ne kai wallahi malam wani abu ne. Kaga harkar madugo din nan, kaga harkar madugon nan, ina gaya maka a yanzu a ƙasar nan binciken da muka yi akwai matan da gaba ɗaya ma yakar aure ma suke.
ni na ga yarinyar da a Facebook ta yi rubutu, wannan ba ita tsagera ce, ita ta fito ta yi bayani, ta ce dan me za a zo wani aure, me auren? Ina ce musuluncin ma ya ce ai aure ne dan a samu biyan bukatan sha'awa, to zamani ya kawo akwai hanyar zaka biya wa kanka bukata ko a biya maka. Wallahi azimu malam, matan nan haduwa suke malam, barna na fitar hankali. Akwai ɗaliba cikin ɗalibai mai zuwa makaranta take cewa wani ne yake zuwa zance wajenta, tun yana tsayawa a gefe sai fara matsowa, in ya matso sai ta matsa, in ya matso sai ta matsa. Ka san me yace mata? Ke ni fa wannan tsananin addinin fa ba zan yarda da shi ba, ina so dala I want you to understand the reality abin da muke ciki. To yarinya ne yar islamiyya ce, ahlus sunna ce, tana zuwa wajen malamai a makarantar islamiyya ana karantar da ita. Sai ya ce me yasa ba ta masa girkin abinci idan ya zo? Sai ta ce to za a yi. Bai fa ba da kuɗin girkin ba, ta ce to za a yi. Idan ta yi, wata rana da ya zo sai ya ce su ci abinci tare, sai ta ce a'a, ko kannanta uwa ɗaya uba ɗaya da yayyanta ba sa cin abinci, maza ba sa cin abinci tare, ballantana shi da ya zo neman aurenta. Ya ce haka zaki gaya mun? Ashe ba so na kyau. Ta ce wallahi ina son ka amma ba zan ci abinci tare da kai ba. Ya ce to zo ki ɗauka ki samu a baki. Ta ce a'a. Wannan fa malam a cikin falon ubanta ake yi. Da ƙarshe shi ya matso ya ce to ni bari in sa miki. Ta ce a'a. Ya nemi ya rinka taba hannunta, ya taba jikinta, a'a. Da ƙarshe sai ya tambaye ce wai ke a wace makaranta take? Sai ta faɗi sunan wani malami, sai ce haba, dole waɗannan malaman masu yan tsananin addini, dole ki zama mai tsananin addini. Ya ba da kuɗin auren, ya ce daman waɗannan masu cewa ahlus sunna niqabi hijabi kullum ana sa hijabi ana uwa, ya ce gidadawa kawai ba ku gane ba ku waye ba, an ci gaba a duniya ana harka ana abubuwa ku kuna nan kun matsa kanku kun takura, ya zan yi in gane kina sona ba kya bani abinci ina ci ban aure ki ba, ya zan yi in gane kina sona bana taba jikinki? Wallahi tallahi kai ga mata malam, auren da bai yi ba kenan. Uwar yarinya nan ta zo ta sami ta ce malam a taimaka da addu'a ko Allah zai dawo da shi. Nace wannan shedadi ne, ku rabu da shi. Wannan yana cewa malam a jawo hankalin mata akan madugo, saboda abin ya yawa yanzu haka ba su ma boyewa. Wallahi wannan maganar akar makalla ina da ita da yawa, ba yanda zan yi ne kai wallahi malam wani abu ne. Kaga harkar madugo din nan, kaga harkar madugon nan, ina gaya maka a yanzu a kasan nan binciken da muka yi akwai matan da gaba ɗaya ma yakar aure ma suke. Ni na ga yarinyar da a Facebook ta yi rubutu, wannan ba ita tsagera ce, ita ta fito ta yi bayani, ta ce dan me za a zo wani aure, me auren? Ina ce musuluncin ma ya ce ai aure ne dan a samu biyan bukatan sha'awa, to zamani ya kawo akwai hanyar zaka biya wa kanka bukata ko a biya maka. Wallahi azimu malam, matan nan haduwa suke malam, barna na fitar hankali. Akwai ɗaliba cikin ɗalibai mai zuwa makaranta take cewa wani ne yake zuwa zance wajenta, tun yana tsayawa a gefe sai fara matsowa, in ya matso sai ta matsa, in ya matso sai ta matsa. Ka san me yace mata? Ke ni fa wannan tsananin addinin fa ba zan yarda da shi ba, ina so dala I want you to understand the reality abin da muke ciki. To yarinya ne yar islamiyya ce, ahlus sunna ce, tana zuwa wajen malamai a makarantar islamiyya ana karantar da ita. Sai ya ce me yasa ba ta masa girkin abinci idan ya zo? Sai ta ce to za a yi. Bai fa ba da kuɗin girkin ba, ta ce to za a yi. Idan ta yi, wata rana da ya zo sai ya ce su ci abinci tare, sai ta ce a'a, ko kannanta uwa ɗaya uba ɗaya da yayyanta ba sa cin abinci, maza ba sa cin abinci tare, ballantana shi da ya zo neman aurenta. Ya ce haka zaki gaya mun? Ashe ba so na kyau. Ta ce wallahi ina son ka amma ba zan ci abinci tare da kai ba. Ya ce to zo ki ɗauka ki samu a baki. Ta ce a'a. Wannan fa malam a cikin falon ubanta ake yi. Da ƙarshe shi ya matso ya ce to ni bari in sa miki. Ta ce a'a. Ya nemi ya rinka taba hannunta, ya taba jikinta, a'a. Da ƙarshe sai ya tambaye ce wai ke a wace makaranta take? Sai ta faɗi sunan wani malami, sai ce haba, dole waɗannan malaman masu yan tsananin addini, dole ki zama mai tsananin addini. Ya ba da kuɗin auren, ya ce daman waɗannan masu cewa ahlus sunna niqabi hijabi kullum ana sa hijabi ana uwa, ya ce gidadawa kawai ba ku gane ba ku waye ba, an ci gaba a duniya ana harka ana abubuwa ku kuna nan kun matsa kanku kun takura, ya zan yi in gane kina sona ba kya bani abinci ina ci ban aure ki ba, ya zan yi in gane kina sona bana taba jikinki? Wallahi tallahi kai ga mata malam, auren da bai yi ba kenan. Uwar yarinya nan ta zo ta sami ta ce malam a taimaka da addu'a ko Allah zai dawo da shi. Nace wannan shedadi ne, ku rabu da shi.
wannan yana cewa malam a jawo hankalin mata akan madugu saboda abin ya yawa yanzu haka ba su ma boyewa. Wallahi wannan maganar akar makalla ina da ita da yawa, ba yanda zan yi ne kai wallahi malam wani abu ne. Kaga harkar madugo din nan, kaga harkar madugon nan, ina gaya maka a yanzu a kasan nan binciken da muka yi akwai matan da gaba ɗaya ma yakar aure ma suke. Ni na ga yarinyar da a Facebook ta yi rubutu, wannan ba ita tsagera ce, ita ta fito ta yi bayani, ta ce don me za a zo a wani aure, me auren? Ina ce musuluncin ma ya ce ai aure ne don a samu biyan bukatar sha'awa, to zamani ya kawo akwai hanyar zaka biya wa kanka bukata ko a biya maka. Wallahi azimu malam, matan nan haduwa suke malam, barna na fitar hankali. Akwai wanda